ɗan karimi ne biya ɗan ba saja kullu nafsin zaikatul maut kullu nafsin zaikatul maut kullu nafsin zaikatul maut kullu nafsin zaikatul maut za ku dai kyaushe ashe duk mai rai bai ki jiran mutuwa ba za ku dai kyaushe ashe lissafin ku ba da kanmu muke ba za ku dai kyaushe maulana kun tafi mu ba mu zaɓa kan ba za ku dai kyaushe a yau dai ba mu san wane ne tsani ba za ku dai kyaushe maulana kun tafi tun ba mu kai geji ba za ku dai kyaushe farkon ku da ƙarshe ba ku bar shi da aibu ba za ku dai kyaushe maulana tabbas ku ba ku taba mutuwa ba muna wa Allah ta'aziyar wannan rashi rijalu an yi zuba muna yi wa annabi ta'aziyar wannan rashi rijalu an yi zuba muna yi wa Fatima ta'aziyar wannan rashi rijalu an yi zuba Shau Tijjani muna yi maka ta'aziyar rashi rijalu an yi zuba Shau Barhama muna yi maka ta'aziyar rashi rijalu an yi zuba duniyar musulunci ba ta yi babbar rashi rijalu an yi zuba lallai yan faila mun tabka rashi rijalu an yi zuba ya'yan shehi ina yi muku ta'aziyar rashi rijalu an yi zuba jikokin shehi ina ta'aziyar rashi rijalu an yi zuba da iyawa ka tabbatar da iyawarka Allah Ubangiji na nemi roƙonka ya Shehu Tijjani sa mana hannunka gausi ka tabbatar da kulawarka Baba Karimi kula ni kamar haka zan je Bauchi in isar da saƙonka Annabi Muhammadu karɓi baƙonka wanda ya ƙarar da rayuwarsa danka yaya ina ta'aziyya a gare ka yaya haƙuri da rashin masoyinka dan malam ga ta'aziyya kamar haka su Shehu da ya dara bana ta tsaka an tafi hutu garin da aka gina to gashi ga Allah ko wani zai hana aiko a can Shehu aiki yake mana ko azaba ba wanda zai mana barka ka dai abban Ibrahimu gatan bayi sirkin Barhamu ya tunkawan Annabi Adamu kun je ne ku sanya ya jahannamu to Shehu farkon ku ta gini lafiya ba ku da ƙarshe hakika da shari'a kun bi Muhammadu fili da gaibiya na san kaka gashi a huta lafiya to jama'a ta'aziyya nake muku wai jimami na zo taya muku domin lallai fa mun shiga uku sarki ya bar bayi a kurkuku ya fa ku ne Shehu ba mutuwa bane sun wuce mutuwa baka sani bane su Shehu dahiru fa ba duhu bane aikanta lahira tana bara bane a madadin yan Kano da mutan Kano almajiran Kano da shehunan Kano da sha'iran Kano da zakiran Kano yan Bauchi ga ta'aziyar mutan duniya ba mu zo da mu tabbata ba duk mai rai mabaci ne me kake baka aikata mai kyau ba duk mai rai mabaci ne masu iko ma ba su zauna ba duk mai rai mabaci ne Shehu Dahiru bai canja zuba ba duk mai rai mabaci ne ga alamar nan bata canza ba duk mai rai mabaci ne Shehu Dahiru bai bar Allah ba duk mai rai mabaci ne kuma bai bar manzon Allah ba duk mai rai mabaci ne me ya sani ba Qur'ani ba duk mai rai mabaci ne ga ta inda abun ya kasance Shehu kusa kuma rahama ce wanda ya ki ku yayi sabu zarce ga hujjoji na a takaice Shehu Dahiru Bauchi mutum ne amma fa daban da mutane kawai jinsa ma aya ne maganansa maganan Allah ne in maganan Qur'ani ne Shehu Dahiru Bauchi tudu ne dan yadda ya san Alqur'ani har makiyama shaida ne in maganar dattaku ne Shehu Dahiru dattijo ne ya'yansa da jikokinsa gaba ɗaya masana Qur'ani ne in maganar imani ne sahibul isani ne ya sani fa kuma ya sanar iya haka aikin aljanna ne Shehu ba a nan ya tsaya ba bai bar Tijjaniya ba ya samu alibancin gaus da sanin da ba za a rufe ba kuma fa Shehu bai yi zuba ba shi ba zai taba mutuwa ba Shehu gashi muna tare da shi fili bai bar gaibiya ba tafiyar ku ba mu so hakan ba mu dai ba mu isa mu hana ba Shehu ku kuka so hakan banta kun so Allah ba zai hakan ba Shehu dan malam a kula shi son ku ne kadai aikin shi Shehu Mustapha dan malam Mahdi ma ga ta'aziyya
muryar shi kullu nafsin za'iqatul maut kullu nafsin za'iqatul maut kullu nafsin za'iqatul maut kullu nafsin za'iqatul